Barka da zuwa Arewa Tech Academy, makarantar koyar da fasahar blockchain technology da kasuwancin cryptocurrency cikin harshen Hausa. Idan wannan shine farkon ziyartarka wannan channel, kada ka manta ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ka zaɓi all domin ta haka ne kadai idan muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Wannan shine bidiyo na farko cikin bidiyoyi sama da 50 da za su biyo baya, inda zan koyar da ku yadda ake gudanar da trading cikin ilimi da hikima. Da farko menene trading? A duniyar crypto idan aka ce trading to ana nufin yin cinikayyar kudaden crypto tsakanin mai saye da kuma mai siyarwa, wato yin buying da kuma selling. A duniyar crypto dai muna da traders iri biyu da suke gudanar da mabambantan trading. Waɗannan traders su ne spot traders da kuma future traders, wato wasu suna yin spot trading wasu na yin future trading. Waɗannan traders suna yin trading ne kala-kala bisa tsarin da suka ga ya fiye musu. Don haka akwai masu yin day trading, akwai scalping trading, akwai masu yin swing trading, sannan akwai masu yin holding wato hodlers. Kenan muna da day traders, scalpers, muna da swing traders kuma muna da holders. Shin menene spot trading? Spot trading shine asalin saye da sayar da crypto nan take, kuma ka mallaki coin din ta yanda zaka iya sayar da shi yanzu ko anjima, kuma zaka iya tura shi zuwa wata exchange idan ka ga dama. To menene future trading? Future trading wata hanya ce ta kasuwanci inda mutane ke yin yarjejeniya su siya ko su sayar da wani coin na crypto a farashi da aka amince da shi tun kafin lokaci, amma a nan gaba ake aiwatar da shi. Misali, idan aka ce yanzu farashin Bitcoin yana $60,000, kai da wani kun yi yarjejeniyar cewa bayan wata guda za ka sai BTC guda ɗaya daga hannunsa a $62,000. Komai farashin kasuwa yake a wancan lokacin, wato ko ya karu ko ya ragu. Idan farashin Bitcoin ya tashi zuwa $70,000, kai zaka ci riba saboda zaka siya a $62,000 tun a lokacin da yake $60,000, kuma nan da nan zaka iya sayar da shi a kasuwa a $70,000. Amma idan farashi ya faɗi zuwa $55,000 zaka yi asara, saboda dole ka siya a $62,000 da ka faɗa tun a lokacin da yake $60,000, duk da cewa a kasuwa ana sayar da ita wato a $55,000. Abubuwan da suka bambanta future trading shine, future trading suna da tsarin leverage, wato yana baka damar yin kasuwanci da kuɗi fiye da kuɗin da kake da shi. Wannan yana iya ƙara riba sosai kuma yana da ƙara hasara sosai idan baka kula ba. Sannan future trading suna da tsarin long da kuma short positions, wato idan ka sanya long kana tsammanin farashin zai tashi ne, haka zalika idan kai shorting kana tsammanin farashi zai sauka ne. Sannan future trading yana da haɗari tunda ana amfani da leverage, zaka iya samun babban riba ko kuma ka samu babban asara. A takaice dai future trading ba wai kawai saye da sayarwa bane kamar spot trading, sai dai yin ciniki da makomar farashi bisa hasashe. A bidiyo na gaba zan yi bayani game da day trading, scalping trading, swing trading da kuma holding, kafin mu iso kan yadda ake trading cikin CEX da kuma DEX.